To mu je ga tamburan kanan dabo, haka gida-gida da alkhairi arzikin kanan dabo. Sakona Aisha tamburawa ina mai suni da mai soko, ku zo mu kargaɗe kuri'a ga abba nan haɗin zungu. NNPP jam'iyya za mu yi ta babu kwabo, mai kwandon daɗi ga jam'iyyar da babu tabo. Muna kira ga al'umma, shirin ku ga dama, kanan mu sai abba, suna ji suna gani. insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, Kano mu sai abba. Suna ji suna gani, insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, kanan mu sai abba. Kafin na fara tambihi na sunan tabara zan fara, mamallakin komai duka Allah amuran mu ka tsara. Da abin da zai zo nan gaba duka suna cikin kudura. Allah muna ta roƙonka, sana mu cika da imani. Albarkaci na Qur'ani, alfarmar Rasulul imani. Da salaje suna gani, insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, kanan mu sai abba. Allah dubun salati wanda kake to da daman zanka. Almakiya almadani hasken da ya rufe shirka. Da alihi sahabbai roƙo na ya tabara duka saka. Sannu da sarkaka kunka bayan ka masa ɗaunarka. Mata yake Kano abba ka bashi ya kula da bayanka. Salaje suna gani. Gashi mun buga wa koganki, muna ta addu'a kanki, Allah ya kare bayanki.